Kyan alƙawari cikawa part 3. Dan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya alƙawarruka guda 10 wanda ya ce zai cimma su idan har ya ci zaɓe. Na farko ya alƙawari zai gina Najeriya musamman domin matasa, zai kawo sana'o'i masu yawa sannan kuma albashi mai kyau. Na biyu, Najeriya ta dinga haɗa abubuwa nata na kanta. Har ya ƙara da cewa sai an dinga yi wa Najeriya kirari da Nation of Creators, wato ƙasar masu ƙirƙira abubuwa. Na uku, za a dinga fitar da abubuwa sannan a rage shigo da abubuwa daga waje domin a ƙara ƙarfafa naira. Na farko, ɓangaren noma zai inganta ɓangaren noma. Na biyu, yana magana akan tattalin arzikin Najeriya. Na gaba, zai ba wa matasa da kuma mata gudunmuwa support domin a gina Najeriya gobe a takaice. Na bakwai, yace zai horar da yaran talakawa sannan ya ba yaran talakawa dama kamar da kowane yaro yake da dama, sannan bayan da zai dinga kwanciya bacci ciki da yunwa. Na takwas, yana magana akan samar da wutar lantarki ne. Na tara, ya haɗa ilimi da kuma lafiya da kuma wajen zama a farashi mai sauƙi duka a waje ɗaya. Sannan a ƙarshe ce wannan shine fi kowanne kusan muhimmanci, zai tabbatar da tsaro a Najeriya. To yanzu dai kusan saura mutane biyu suka rage, Peter Obi da kuma Hamza Mustapha. Addu'a dai anan ce Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugaba na gari.